Hello? A'a. Madu direba, wai kana ina ne? Kamar na faɗa maka cewa abinci kawai zan ci a nan wurin ba gurin nan ko ba haka na ce maka ba. Ya kake neman ka ɓata min lokaci ne? Ka ga malam, ka rufe min baki. Ba zan zauna a dinga jiranka a wurin nan ba, sai dai in hau a daidaita sau in tafi. Kuma ka tabbatar da cewa idan har dadi ya gani na sauka a daidaita sau, wallahi a bakin aikinka, aikin banza kawai. Zo. Gama? Na gama. Nawa ne kuɗinku? 1.5. 1.5. A'a, ba shi ka. Nawa ne kuɗin naka ma? To, gashi nan. Abincin kawai ka ba wa almajirai. Ka ji ko? Ka ba almajirai. Hello? Wallahi kin gani na fito. Kawai ni a daidai sau zan je in nema in hau. Ya zo sai bata min lokaci yake yi. Dan me? Kawai ki jira ni kawai in iso. Bai wa Allah. Dala biki ji ba. Ina ji. Dama ina so naga kamar kina dan cikin bacin rai ne. Shi nake so shigo cikin maganar. Wallahi in gaya maka wani direba ne ya bata min rai wallahi. To ai na cikin magana wai ko zaki hawa dai sauri me zai hana kawai in dropping ɗinki yake gaya min adireshin gidan man ko? To ai damuwar mutum tashi ce shi kadai. Ba sai ka yi interfere a cikin abin ba ko? Oh, I'm so sorry. Allah dan yi haƙuri kin gane ni yanzu ina so ki bani dama in shigo cikin wannan damuwar in dama in gwada sa'ata. To. Bismillah. Shiga mu je sai kai ki. Ki ga min sunan naki ba. Sunan na ba wani mai wuya bane, zaka iya kira na da Samira. Okay. That's good. Ni kuma Adam. Amma ina za mu ne dan sani ko in kawo haukan hanya ko? Oh, wallahi na manta. Akan hanya kake. A nan GRA nake gidan Alhaji Mu'azzam Canji. Alhaji Mu'azzam Canji shugaban 'yan canji na ƙasa? Yes, ni third born ɗansa ce. Kai kuma fa? Ni ba wata nasaba nake da ita mai tsawo ba. Ni yayana shine Alhaji Sabo Harka, shugaban 'yan kasuwa na ƙasa. Babanka? Yayana. Oh, yayanka. Okay. That's good. To, na gode kwarai da gaske. Karki damu. Ke zan wa godiya saboda wannan damar da kika bani. Saboda nuna nake da ke a gurina.
Shiga motarka shine zai bani daman amincewa da bukatarka. Really? Yes. Na gode sosai. Kin ji? Yawwa. Yau ba ni nan baki. Kin ga sai daga kirki na zo ko kafin shigo. Ba matsala. 081 Samira! 077 88166.